wallahi. Wai, wanda nake so din mana. Ita ce wallahi. Ka san ni ba na jin turanci. Kai kuma kana jin turanci. Ka garga da akan wannan yazo. Komai na zai karba. Komai. Wallahi har gidan mu na kawai. Har ki san da dama. Wallahi da kai. Ya na kai ka fara mu ita. Ka san ni maloho ne ba turanci nake ji. Karka dawo. Mun san cewa mu je makarantar nan sai ka dinga guduwa. Gashi turanci zai amfani. Amma tun da kai amini na ne, zan yi sadakar da komai akan ka. Aboki amini na nagode yanzu ya za a yi. Bari gyara Mu kai. kai sa kawai. Kawai karka dawo. Mu je. Ita ce mana. Baka da kokonto. Na sani ai na yadda da kai ai. Ke gida abokina. Ara mu ita. Baby, how are you? Fine. Well, I really love you. This one na my friend. Na him go come. Wani yaya suna ka zai ce mata. Ka gaya mata da turanci mai Audu. This one big gorilla. Big monkey. Ne ki abokina ya turanci. Wallahi ta zai. Na ji wallahi. Na ji kai. Okay, later. But you know something? Me too, I love you. What of that big angel? No, just forget about him. Na mumu is you see they behave like monkey. Just do one like Hello. Hi, how you under? Hi. Cigaba abokina. How are you? Me kace? ce ma taimayya uwarka. Lafiya kalau wallahi tallahi. You look handsome. Me kace filin jaki? Jakin ne mu tafi a haka. Zan fa shigo. Me kace? Kana son wannan wushiyar ta ka ɗaki. Ai dama uwata ai ta ba gado ne a gurin jaki mata. Salamu alaikum. Barka ne. Barka gani. Lafiya lau. Ya zama. Lafiya lau. Ya na son na yi magana da ita ne. Warka ce? Ina aikin ku. Kai. This one na yan aiki. Ji wani mutum uwa tuku. Ya bana. Ai na zuwa. Ni ne tunku ko ku ne tunkunayen. Wannan waye ne? Wannan heka an gulce akan ka. Let me ask you a question. Ask you question ne. Wait. Kai dan la ke. I love you with love. Love. Okay. This one na yo ya. Ana salamu alaikum. Kai dan la ya neman ta ka zo yi koko. How we get? How welcome gaba ɗaya. Wannan ne kisan ka? Wannan kaman kurto? Kai wani abu. Na rinke da kake shi kusan da. Bare ga ita kuma. wait, ne ka asisa Babar mutum. ne. Magana na magana. Ya mana. Allah ya mu magana. Wannan magana Wallahi ba la mi magana. ne. Kai mu da mutum wata.